Taka a hankali, amarya zauna a hankali. 070 60 62 32 50. Come on. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. Dukkanin lamari na zan kiri Allah, sarki tabaraka ya yi kasala. Ka ƙara sani da hannu Allah, lamari na zama na shala. Har jama'a sai ta masha Allah, ɗan na waka na zama to zaki. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. Sira aminci tabaraka ƙara, ɗan amina tuba ban zara. Wa ali sahabatu duk na jera, wuri ka koyi da su don tsira. Kasa da ango da amarya yar fara, har ni mai waka Ibrahim sarki. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. Assalamu alaikum mazanmu da mata, na zo da haja yau za na kasata. Ibrahim yau na riko gangata, waka ta aure na 'ya'yan gata. Shafi'i yanayin su angon nana, Aisha amarya yau ya kai sadaki. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya gidan ki zaki tare. Shafi'i yanayin soyawa zan yi jinki. Mata ku juya ku karye jikinku, ranar biki ce ku sheke ayarku. In muku waka ku barje guninku, kiɗa ya tashi ku share ƙashinku. Shafi'i ango ga Aisha amarya, ana
da kanka. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya ki dinki zaki tare, shafi'i yanayinsa ya san mijinki. 080 6523 6353. Oga Abdu ke buda, uban kiɗa. Sama. Daina kuka ki share hawaye, nana amarya ki dinki zaki tare, shafi'i yanayinsa ya san mijinki. Iyayen ango ga gaisuwa gurin ku. Abba Aliyu an gaishe ka baba. Baba Bage ga gaisuwa ga baba. Baba Amadu ga gaisuwa ga baba. Baba Yakubu ga gaisuwa ga baba. Baba Yakubu na gaida giwa. Baba Abdullahi na gaida baba. Baba Araga ga gaisuwa ga baba. Iyaye mata sai na sanya ku. Mama Habiba a gaishe ki mama. Mamar mu Maryam tana taya murna. Mama Haja tana taya murna. Mama Ai tana taya murna. Mama Reni tana taya murna. Mama Halima tana taya murna. Mama Hasna tana taya murna. Mama Husaina tana taya murna. Mami Husi tana taya murna. Mama Amina tana taya murna. Inda ga ango ga gaisuwa ta girma. Yayan Muhammadu na taya murna. Yaya Mamudu na taya murna. Yaya Mamman na taya murna. Yaya Birgo na taya murna. Anti Jamila na taya murna. Anti Shafa'atu na taya murna. Anti Leba tana taya murna. Anti Ike tana taya murna. Anti Umaima tana taya murna. Anti Raiki na taya murna. Allah da ango sai gaisuwa gurin ku. Aliya murnar hawarin nisinna. Rahmatu murnar hawarin nisinna. Shafi'u murnar hawarin nisinna. Bashir da murna ran hawarin nan. Maniru murna sahabi yayi murna. Aliyu murna Shafi'u da murna. Latin buragun iyayen amarya. Baban Musalla a gaishe ka baba. Baban mu Ahmadu na taya murna. Baban mu Bahadi na taya murna. Baba Aliyu a gaishe ka baba. Baban mu Isa na taya murna. Baban mu Ila yana taya murna. Iyaye mata ga gaisuwa gurin ku. Mamar mu Abu tana taya murna. Mama mu Salamu tana taya murna. Mama Hawwa'u tana taya murna. Mama Sadira na taya murna. Mama Hadiza tana taya murna. Mama Habib
ita ma